ganin irin farin ciki da walwala da al'ummar musulmi a faɗin jiha ke ciki na halartar wannan rana mai albarka wato sallar lahiya ƙarƙashin jagorancin sanata Bala Abdulkadir Muhammad ƙauren daular Usmaniyya wajen samar da ayyukan more rayuwa da bunƙasa tattalin arzikin al'ummar jiha musamman mata da yara. Hakan ya sa kwamishinan harkokin mata da ci gaban yara da walwalan al'umma Honorable Zainab Baban Takko ke wakiltar ma'aikatan da dukkan mata da yaran jihar Bauchi baki ɗaya wajen taya mai girma gwamnan jihar Bauchi sanata Bala Abdulkadir Muhammad ƙauren daular Usmaniyya tare da uwar gidansa Hajiya Lami Bala Muhammad sarauniyar Bauchi mai martaba sarkin Bauchi Alhaji Dr. Ridwan Suleiman Adamu sarkin yakin daular Usmaniyya da 'yan majalisun jiha da al'ummar jihar Bauchi murnar wannan rana mai albarka da fatan al'umma musamman mata za su ci gaba da sanya gwamna cikin addu'o'insu don samun ci gaba da walwala mai ɗaurewa a wannan jiha mai albarka. Daga ƙarshe muna maka fatan Allah shi maka jagora wajen ciyar da jihar mu gaba amin. Wannan sako ne daga kwamishinan harkokin mata da ci gaban yara da walwalan al'umma Honorable Hajiya Zainab Baban Takko.